To jama'a masu bibiyan mu nasa za ku gane wannan yaron mai suna Adamu wanda ya zo tun daga jihar Adamawa boda da Kamaru ya zo ya ga Sharifi. To gashi Allah ya yi sun haɗu. To bari in fara ji ta yaron. To yanzu ya kake ji? Ai gaskiya yadda nake ji ba zan iya misalta ba. Sabida har ga Allah a yau dai kam tunda nake a rayuwata ban taɓa samun ranar da na ji daɗi na shiga cikin wani yanayi na jin daɗi kamar na wannan ba. Na san za a ce wace gugurmaya kai kuma wace irin soyayya kake mashi a ganin ku, an san kana son shi kuma akan hanya har zuka min ka gan shi wace gugurmaya kai a takaice. Wato gaskiya akwai wata rana kai zance muna zaune irin mun zo shan shayi haka, to sai wasu abokaina suka ji waƙarsa ta rayuwata sai suke cewa gaskiya Sharifi in ba mutuwa yi ba za a daina jin waƙarsa ba. To a lokacin na raina ya ɓaci, sai ɗayan kuma ya ce ai ko mutuwa yi har abada ba za a daina jin waƙarsa ba. To ni kuma a wannan lokacin sai na biya musu ma kuɗin shayi saboda gaskiya sun min abin da ya taɓa ni sosai. Na ji daɗin wannan sosai. To akan hanya akwai abin da ya faru da kai kamin ka gan shi, irin ka samu gurin kwana da abinci da komai? To akan hanya kafin zo garin nan ko a garin nan? A hanya mun yi kwan ɗaya a hanya kafin mu ƙaraso garin nan muna tare da wasu a motoci, na gaya musu cewa zan tafi ganin Umar yan Sharif, su ce ka ɗauko a kanka da alaba gamu a gane. To ni kuma kawai kallon su nake sai in ci ai ba ku san ikon Allah ba. Sai na ce insha Allah kuma sai na gan shi saboda addu'a ba ta taɓa faɗuwa a ƙasa a banza. Sai su ce min ƙwarai kuwa haka ne. To sai su ce Allah ya taimake ka. To a cikin gari da ka shigo ya ka kasance? Gaskiya alhamdulillah kan gaskiya daga ranar da na shigo garin nan dai wannan abin ya faru. Gaskiya na ga mutane kala-kala saboda akwai wata 'yar sanda ta taimaka mu, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai kuma mai anguwa, Allah ya saka mai da alkhairi. Sai kuma kai kanka a gaskiya Allah ya saka da alkhairi dan ka taimaka mu wallahi. Yanzu dai ka gan shi, ka taba shi? To taba shi mu gaisa. To bari mu dawo gurin ka Malam Umar, ya ka tsinci labarin kuma ya kai tuntuba? To ai na tsinci labarin ne a kafar sada zumunta. Na ga na ji kira na buɗe WhatsApp ɗina zan ga an tura min bidiyo ɗin da aka yi interview iri daban-daban su ne ce to shikenan bari ya tuntuɓa ɗin nima, domin tunda na ganka a cikin al'amarin na tabbatar abu ne wanda sai ka tantance shi tukunna ka tabbatar da gaskiyan al'amarin kafin mutane su ji me ke faruwa a duniya. Wannan kenan. To a shawarce irin akwai masoyanku a ko'ina, shi kamar irin ka kalli wancan bidiyon akwai kalubalen da ya fuskanta, akwai irin shawara za ku ba masoyanku ba wai irin a taso kai tsaye a ce a zo ganin mutum ba? To gaskiya muna yawan ba su shawara tunda shi din ba shine na farko ba, muna yawan samun irin waɗannan abubuwan tunda abu ne wanda ka taso ka bar gari baka san kowa ba inda zaka, wasu haka abin yake faruwa. To kaga dole ka zo ka tsinci kanka sai ka isa gari ka fara laliban ina zaka, wurin wane zaka, ka fara ka sha wahala in baka da guziri ko ya kare ko wani abu makamacin wannan. Kamar shi da ya gamu da miyagu, kaga in baccin Allah ya sa kwana na gaba da wani labari za a ji mara kyau. Muna fatan Allah ya ƙara karewa. Gaskiya masoya muna tare da su ko sun zo inda muke ko ba su zo inda muke ba. Sa'annan duk wanda yake ganin yana son ya zo inda muke to ya tabbatar ya tuntuɓe mu, mun ba shi dama. Saboda yanzu misali yau da ka same ni tafiya zan yi gobe, ba mu cika zaman ba wani lokaci ko da ya zo bana nan. To in mutum ya tuntuɓe mu muka samu damar zantawa da shi, muka ba shi tabbacin cewa ga dama ka zo za ka gani rana kaza ko lokaci kaza, ina ganin kuma ga namban waya da za mu iya waya da kai ka tabbatar da ni kake waya kafin a ce mutum ya taso ya zo. In ba haka ba kaga abu ne mai wahala irin wannan al'amari ya zo ya faru da mutum ta kai ga irin jin ciwo ko na rasa rai ko rasa wani abin da ka mallaka, kaga ba shi da daɗi. Muna ba su shawara duk wanda yake ganin yana da wani ko ba ni ba yake son ya zo inda yake to ya tabbatar ya samu magana da shi
har a bashi daman zuwa tukunna kafin ya zo domin kare makansa, kare lafiyarsa da rayuwarsa. Irin zan baka kamin kuma gurin shi, irin ya kuke ji irin idan wannan abun ya ta faru, ya kuke hango irin inda ba ku kai ba hagun kai, irin kasan yan a ce nan abu an dan taba ba daɗi nan da daɗi, irin ya zuciya ku take ba ku irin a shi mun kai haka, irin ya kuke ji? To kasan dole zaka ji daɗi in an ce ga masoyinka, dole zaka ji daɗi gaskiya, in dai har ka san yana ƙaunar ka da gaskiya muna jin daɗi idan an ce ga wani yana maka wata soyayya yawa kwarai da gaske. To Adamu, yanzu wani godiya ka zaka mika gurin mawaƙi Umar M Sharif, irin kuma ma zaka faɗi yadda aka karɓe ka da kuma godiya da zaka mai da kuma baiti ɗaya da zaka mai wanda kace ka mai waka, inda ya ce fa a garin su wai M Sharif ake ce mashi, wuta ba ta kama ka kenan kai ma. A gaskiya an tarbe ni hannu bibbiyu, ba abin da zan ce face alhamdulillah. Kuma waƙar da na rera masa duk da dai yanzu ba ta na, amma na haddace ta, zan iya mai baituka kaɗan daga ciki. M Sharif sarkin waka ne, mai kaunar Allah ne, mai girmama kowa ne, ba shi da matsala gun mutane, shi waka baiwa ne, ai ka riga ka gane, M Sharif mai gida ne. Sarkin mawaka. To shi kenan jama'a masu bibiyar mu, idan aka yi cewa haɗuwa da masoyi daɗi. To muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu, masu cewa abinda muke so ku gano kamar mu irin mu shi shaida ne. Yanzu da za a bada tarihin daɗewar mu da shi, idan wani zai iya cewa ba haka bane. Banda karambani, in ka san ba kai ku kuke ƙara zuzuta mutum, ina ya dan post din shi yana son yana neman wani mawaki ko wani shahararre, kawai sai ku ce kun san shi, sai ya zo an fara waya da ku gudu. Duk wani wanda kuka san yana harka abubuwan nan, mu ba wani kanta waya da za a mana, mun san shi, muna kallon ku. Allah ya sa mu dace, muna godiya Sharifi, ni ma bari in dan taba. Yanzu daga ƙarshe, yanzu ina zaka je daga nan? Insha Allah Kano zan je. To kana da kuɗin mota? Alhamdulillah gashi nan. Waye baka? Mai gida na umar. Za su ishe ka? Sosai ma.